Ki Allah sarkin sarauta a Cakwala Daɗi ‘yan luwayi a daidai wannan lokaci aka yi wani fim mai suna Cakwala Daɗi wanda na cikin wanda na ba da gudunmawa a ciki ashe jaruman Cakwala Daɗi luwayi masu goye fuska da ƙiya suna da yawa a cikin wannan tsarin da muke faɗe yaro dai ɗan ƙasar Germany wanda na ce euro 3,000 ashe euro 2,000 aka yi ciniki da shi sannan kuma yaron ɗan jamhuriyar Nijar ne do Allah sai gidan rediyon mu su yi ƙoƙari su tuntuɓe mu da wayar mu ta talho kamar haka da haka a daidai wannan lokaci ake so a sanar da ku ɗaya daga cikin su ma ashe yana da ɗa a Kaduna yana da ɗa kuma a Katsina irin na banza a daidai wannan lokaci ake so a sanar da ku jama'a da direban jaki ba ruwansa da fetur ko gas kash jama'a ku gafarce mu na'urar ma an ɗauke wuta. Ki Allah sarkin sarauta a Cakwala Daɗi ‘yan luwayi a daidai wannan lokaci aka yi wani fim mai suna Cakwala Daɗi wanda na cikin wanda na ba da gudunmawa a ciki ashe jaruman Cakwala Daɗi luwayi masu goye fuska da ƙiya suna da yawa a cikin wannan tsarin da muke faɗe yaro dai ɗan ƙasar Germany wanda na ce euro 3,000 ashe euro 2,000 aka yi ciniki da shi sannan kuma yaron ɗan jamhuriyar Nijar ne do Allah sai gidan rediyon mu su yi ƙoƙari su tuntuɓe mu da wayar mu ta talho kamar haka da haka a daidai wannan lokaci ake so a sanar da ku ɗaya daga cikin su ma ashe yana da ɗa a Kaduna yana da ɗa kuma a Katsina irin na banza a daidai wannan lokaci ake so a sanar da ku jama'a da direban jaki ba ruwansa da fetur ko gas kash jama'a ku gafarce mu na'urar ma an ɗauke wuta. Ki Allah sarkin sarauta a Cakwala Daɗi ‘yan luwayi a daidai wannan lokaci aka yi wani fim mai suna Cakwala Daɗi wanda na cikin wanda na ba da gudunmawa a ciki ashe jaruman Cakwala Daɗi luwayi masu goye fuska da ƙiya suna da yawa a cikin wannan tsarin da muke faɗe yaro dai ɗan ƙasar Germany wanda na ce euro 3,000 ashe euro 2,000 aka yi ciniki da shi sannan kuma yaron ɗan jamhuriyar Nijar ne do Allah sai gidan rediyon mu su yi ƙoƙari su tuntuɓe mu da wayar mu ta talho kamar haka da haka a daidai wannan lokaci ake so a sanar da ku ɗaya daga cikin su ma ashe yana da ɗa a Kaduna yana da ɗa kuma a Katsina irin na banza a daidai wannan lokaci ake so a sanar da ku jama'a da direban jaki ba ruwansa da fetur ko gas kash jama'a ku gafarce mu na'urar ma an ɗauke wuta.